Assalamu alaikum, a wannan bidiyon zan gwada muku yadda za ku yi creating ɗin wallet na Solana wato Phantom wallet ko kuma Solfair wallet. Da farko abin da ake buƙata in za ka yi creating ɗin wallet Solana na kan application banda na cikin browser, za ka shiga play store ɗinka, bayan ka shiga cikin play store za ka taɓa searching sai ka rubuta Phantom wallet, wani sa'in za ka ga ya fito ma da abin kawai a sama ma saboda shortcut ɗin Google. To idan ya shigo ma ni da yake na riga na ɗauko daga uninstalling ne da kuma open. To idan ka yi installing zai nuno maka wannan open ɗin ko kuma uninstalling ɗin, sai ka danna open ɗin nan. Bayan ka danna open idan ka shigo cikin wallet ɗin, kai as a sabo kana shigowa ga abin da zai gwada maka nan create wallet ko connect hardware wallet ko import recovery phrase ko import private key. So as a new user za ka taɓa create wallet, bayan ka taɓa create wallet zai nuno ma sabon wallet kamar haka, shi kenan ka gama creating wallet da Solana. So bayan ka yi wannan create ɗin kuma akwai abubuwan da ake buƙatan ka yi saving ɗinsu kaman passphrase naka haka da kuma ko kuma secret phrase duk dai. So da farko abin da za ka yi shi ne za ka shiga wannan gefen ga shi nan na hannun dama nan, bayan ka shiga ka taɓa shi ya shiga, bayan ka taɓa shi ya shiga haka sai ka taɓa kan wallet ɗin still gas nan kenan, bayan ka taɓa shi zai buɗe ma shi haka sai ka taɓa wannan show recovery phrase ɗin nan ko private keys saboda duka ana iya importing ɗin wallet a ciki. Wani wallet ɗin in ka je za su ce ma kai importing recovery phrase ko kuma passphrase. So bayan ka shiga shi ma za ka taɓa ga nan daga nan ƙasa in kun lura ga nan wani guri da yake cewa I will not share my secret phrase with anyone, alamun ka yarda kenan kai kaɗanka za ka ga abun. So wannan wallet ɗin ma da kuke gani kawai dai na gwada mana yadda za mu buɗe ne ba aiki za a yi da shi ba. So za ka taɓa wannan gurin ya yi clicking alamun ya yi good sai ka yi continue da yake ina amfani da fingerprint in wayanka ne in pattern ne kuma za ka saka pattern to amma ni zan yi using na fingerprint ne kawai as a shortcut. So ga passphrase nan ya nuno, bayan ya nuno ma passphrase ɗinka za ka yi copy ɗin shi sai ka je ka adana shi a inda za ka ajiye ko a Google ɗinka ne ko a drive ɗinka ne ko ka rubuta shi a paper, amma gaskiya recommended way shi ne ka yi saving ɗin shi a kan ka rubuta shi a paper shi ne maganin ɓata kawai saboda Google wasu ana iya hacking ɗin shi a kama wallet ɗin. So wannan na gwada mana yadda za mu buɗe wallet ɗin Solana kenan, Phantom wallet ko kuma Solana ko kuma Solfair wallet. A bidiyo na gaba zan gwada mana yadda za mu buɗe Solfair wallet.